Hukumar Hisba ta rufe gidajen rawa da ke gudanar da harkokinsu a jihar Katsina. Hukumar ta umarci daukacin masu gidajen rawa da ke gudanar da harkokinsu a cikin dare a fadin jihar da su rufe. Shugaban hukumar, Dr. Aminu Usman ne ya bada umarnin tare da gargadin masu wuraren da matakin ya shafa. Ya bayyana cewa daukar matakin ya zama dole domin kare tarbiyya da dokokin addinin Islama da kuma barazanar tsaro a jihar. Sanarwar da ya fitar ranar Laraba ta bayyana cewa tabbatar da tarbiyya da kare dokokin musulunci sun zama wajibi. Ya ci gaba da cewa za a ɗauki tsatsauran mataki kan duk wasu masu kunnen kashi, kuma an riga an umarci jami'an tsaro da su tabbatar da bin wannan sabuwar doka. Shin menene ra'ayinku game da wannan labari? Ku sa mana a comment section.